bai sahabbai ya ce a wace rana muke, suka ce ba mu sani ba saboda sun dauka ko za a canza sunan ranar. Sai ce ba ranar arfa ba ce, suka ce ranar arfa ce. Ya ce to a wani guri muke, a wani guri muke, a wani lokaci muke, a wani wata muke. Duk sahabbai suka ba da amsa. Sai ya ce ba a wata mai alfarma muke ba, watan ba yana da alfarma ba, suka ce eh. Ranar ba tana da alfarma ba, suka ce eh. Gurin ba yana da alfarma ba, suka ce eh. Yace to da jinananku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne akan ku. Allahu akbar. Da mun ɗauki wannan huɗuba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun yi aiki da ita, ba wanda zai ci kuɗin wani, babu wanda zai ci mutuncin wani, babu wanda zai kashe wani. Dan dama waɗannan abubuwan guda uku su ne matsalolin duniya. Ko wani ya sabbaba fitar ran wani, ko wani ya zama ya ci mutuncin wani, ko kuma wani ya ci dukiyar wani.